Wai tun jiya an sha mana kai da yaya ranar samun yancin kan Najeriya. Yaushe Najeriya ta samu yanci? Yaushe Najeriya ta samu yancin kai? Yaushe? Wai shekara 62 da na wuce. Yanzu hakan ga yanzu cikin yanci muke? Yanzu dai ku diba Buhari. Duk Najeriya akwai wanda an kawo fata alheri kamar Buhari. Akwai wanda ƴan Najeriya na allaka fatarsu, kyakkyawar fatarsu kamar shi. Amma jiya da ya lalace. Ya lalace ko bai lalace ba? Jiya da ya lalace. To me ya mai lalacin? Saboda bai da ƴanci. Yana da nashi policies waɗanda ya so ya kawo, amma bai iya ƙaddamar da su. Saboda me? Saboda